kyau kyau an taro match babu yan kwallo gane idan ba wani ne ya taba min yaren nan ina zuwa zan taka mai wannan ya tayo shi in ka shi a shago na ba Allah ya fina ni fa ba zan hakura ba kai ba ka san zafin ta ba wallahi ba ka san zafa kai da Allah ta buka mani sai ka je masallaci kai wa aji ta buka mani kuma da Allah ta buka mani Karabana ya galla ka tete in zamani eh ara ko bada kira asan ku nei ko doka kidan ku dade da ku sha anan duniya ga sai rab yani wallahi wallahi ba ko shi ne Okay, wannan shi dan naka dama. Wallahi ba yaran nan marjin nan dama. Wallahi ya yana ne. Dama yanzu nan zuwa kai garama masa dukan. Wallahi ba garama mai nazo yi ba. Me kazo yi? Ba ya biya ni kudi. Ya ce ya ga wani ne ya ji jin Allah. Allah mai nan ne shi ne ta wani makashi na. Ya saba na ce da Allah ba na. Maza dai. Makashi na. Maza ware. Ware ware. Ware. I'm not